from the tile. Yawa kau. Kau. In baka kau kuɗin. A uzu billahi. Lahiya. Kuɗin ne aka. Amma mai gida ga tashi. Amma gara keke a bakin ciki. Ni da za ni an sa kuɗi na mulkin na zama director. Za a sa kuɗi kin kamar amma. To ai da ga mulki ne kake. Mulki. Sai lokacin sallah. Ba ni sallah. Ba sallah ba ka sallah. I ba sallah. Inna di. Gure ke mu ta zama cikin talauci. Ina ruwan kira sallah ta. Yanzu da na an shi kuɗin Allah na tubawa sai mu ban to tattara mu ban ƙoyan gaba. Ai ko zabbata ƙoyan ga kike. Ina mulki na zama da rata na an san kuɗi ke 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 tare shi ke ke nin muna kwana. Amma ke ke abokin ciki wa gariya. Uce ki ban wuri. Ke dariya na. Bari a ruga an maza an gani ma Allah ka ci da. Ina mu Ka gane ni? Idan na ga kana mai yana. Ke ne ra'ayin nan ka je gona ba kai da irin gurin mu ba. Ni ne. Wa ke ga shiga gona ta? Ba kai bane ba. Me ya kai ga shiga ta gona ta? To ni dai ina kallon comedy ka ganshi nan. Ina cikin kallon comedy. Wallahi ban san rabbani da ni ji ina ta taka abu dududus. Ina da rayuwa. Da Allah ka yi hankuri. Da Allah ya hankuri. Da Allah ka yi hankuri. Wa ke ta shiga cikin gona ta? Wa ke ta? Wallahi ka yi hankuri. Kallon comedy ne. Ina ne? Kallon comedy. Wani ne comedy? Duk kawai gawa ya taba ciwa ya ɗaɗa ma idi gurbu mari. Sai kai. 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 Aye mama, aye mama, mama ye. Mai gida an tashi lahiya. Ga kasarin ta. An ka ce kasari in sha. Ni za ki ba kasari kamar dabba. Mai gida ku mai zan bace kasari. Ka sha kasari. Ai zaman nan da kenan. Ki ba kasari kamar raƙumi. Boko ki ba ne abun ga ni kin gane yanzu. Kaji duka sai. Mai gida kuma an bashi a ƙasarin. Ke da Allah bai da ƙasarin nan. Bare ta to kin jariya ana ta ƙasari. Ye mama, mama ye. Aye mama, kin kin tafi kenan. Mama ye. Iye. Mai gida kuma lafiya haka. Irin mata ƴan ne ka hana maza kai ke yi da tambaya kamar salon kamar gobe za ta mutu wa. Hana mazan su arziki ga nuna kullum talauci kamar tsohon kasar da wata ka je yawa. Mai gida kuma ina za ka haka? Wa gida tambaya guda ga mafi na haɗu. Gaskiya ka yi kyau. Ka da rakta ne ce ne. Allah ya zo ba. Wallahi to wa gonga da ke ka gani. Daktan kuma. Birni da ni. Birni kuma. Wajen da rakta. Wallahi can ne.
za ki ga an fara jahilin kaza zan ci saboda haka sai na rawo saboda gaskiya mai gida ba inda za ka a'a kai sakani ka je mun kuleya kwale zo amma ke ka ga kinga shaho ta doko giwa a'a ke ai ai ke ga wata biri ba ko wallahi mutuwa ne kuma birni ne ka zuwa bai gida birni zani kuma wallahi ni da gidan ga awada saboda haka na bata ma mutum ma zo ko yace daya ce ya sare sare ini gubu eh ane wallahi mulmuli na ce yana bi dakkar shi da yara ne kun ta kun an hargitsi gari yana eh har sun sara au tagurmu au tagurmu yanzu dan tishi katon banza dan bugun daya da nin mai ai yaji zagi ne kuma yace yana nan ta yaya sare ka kai ma sai ya kashe ka haka da gofa to wallahi da nan ne da biri dan bai da kashe ni gaban za ka sai kashe ni da kasa an kashe akwai haka za a yadda ni garin ga ko can ba kauna ta suka yi ba yanzu shi ka ce tan ina bi tan nan ya ko anan ne biyo sare ka to wallahi ni tawa ga haya zambi biri ba da gaban biri ka sai ka samu to za ka biri ne da gobin ga zama hakon ai dole ne ka samu za ka tahiya ai hakika kai Allah mai rubuta da sai na tabin Allah ya rabu ka samu in ka samu alheri alheri ne samu da ka samu alheri ko banka za gani ni wallahi sai na tabin Allah mai riga rubuta da sai na tabin ta hota so ta so auta mi ka samu in ka samu alheri na ga ma ubanka za gani ba uwar ka ta zo ya kin mu gani kar ku la aikin ba alheri ya kan bane ba alheri ni wallahi ba ni da wallahi ba ni da kin ji aure sha sha wai ya samu wallahi MP ba Inamu na ta hebe ni. Ah ka ta hebe ni nan a ta hanka ne ka dai ka. Da ka ko wannan ba ruwa na da. Da ka ko wannan na kare da kai. Ke ba ne ba ruwa na da ba ne ba ta. In ka ta ko wannan ba. Abu matsala ba ga kan ga can ba. Ka ka ta ka ne ba uwan ka ne ko. Kowa ba abi ba kowa ko ko uban waye ni wallahi Allah ya rubuta ma da sai na tabini na yabini Allah ya kai mu lafiya